Muhammad Agali. Sunanka? Muhammad Ibrahim. Me ya sunanka? Abubakar Usman. Sunanka? Sadat Usman. Shamsu Muhammad. Sunana DSP Hassan Gimba Sule, Sector Commander, IGP Special Tactical Squad, Mina Sector, Force Headquarters Abuja, under the command and supervision of Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf. Na yi niyyar gabatar da ƙaranku a gaban kotu. Shin kuna da bayani da za ku iya yi kan fashi da makami, garkuwa da mutane, da kuma alaƙa da miyagun bindigogi masu ƙirar AK-47 da kuma AK-49 da muka kama ku da shi? Akwai bayani? Kayakinku ne nan? Kayakinku ne? Tabbas kayakinku ne? Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta muku ba ne ko bisa ga alkawari don ku gaya mana gaskiya. Amma duk abin da kuka ce, yadda muka ɗauka a rubuce, an ɗauki statement naku ai. Haka muke video record, shi kuma zai kasance shaida a kanku gobe in muka gurfanar da ku a gaban kotu. Kun yadda za ku yi bayani ba tozarci? Za ku yi bayani ba tozarci? Za a yi bayani ba tozarci? To Sama'ila ina jin ka. Me ya kawo ka nan? Ranka da abin da ya kawo nan fashi da makami ya kawo ni anan. Sannan ban mancewa wata rana Asabar ban iya tuna ko kwanan wata nawa ne. Na zo na ɗauko Muhammadu Agale da Ɗahiru Bello da Buzu da Ibrahim Buzu ga shi nan Buzu ɗanga. Sai mutum guda wanda ba a kama ana ce mai Ahmadu. Na ɗauko su daga Sokoto za mu zo ga wajen wani shago a yi fashi, to Allah bai kaddace aka fashi ma sai aka kama mu ga hanya. Shi ne. Da za ku je fashin nan bindigogi guda nawa ka ɗauka? Guda 3 ne aka ɗauko ranka ne. Guda 3. Kana iya nuna mana su? Insha Allah. Na suke? Ga sunan na insha Allah. Ɗayar Bello haka ne? Haka ne ranka. Me ya kawo ka nan? Fashi da makami. To, za ka yi mana bayani mu ji, na ji muryanka kasa-kasa, ko ba lafiya ne? Zai yi muku bayani ranka. Ba lafiya ne? A lafiya ta kalau. Ka samu sauki yanzu? Na samu sauki. To Allah sawa, ga yi bayani mu ji. Wata ranar Asabar, ba zan iya tuna kwanan watan ba, kamar 28 ga wata ne ko da 6. Muhammadu Agale ya kira ni ya ce yanzu za a je aiki jega inda za a samu kuɗi, yanzu in cin musu da shi da Sama'ila ga sunan sun riga sun haɗa komi ni suke jira. Sai na zo na cin musu bakin kara, suka ɗauke ni da mota muka je welcome to jega. Muna kai can sai aka kama mu ba tare da mun riga mun aiwatar da fashi da makamin da muka je yi ba. Da za ku je fashi da makamin nan, wasu irin bindigogi kuke tare da su? Bindigogi guda 3 ne AK. Kana iya gwada mana su suna nan? Ka taba zuwa gidan yari? Na taba zuwa gidan yari sau 2. Me ya kai ka gidan yari? Na farko fada ya kai ni, na biyu kuma waya muka sai aka yi mana tuhumar fashi da makami. Bayan shi muna da tume-tume a kanku da kai da abokanka kan fashi da makami a garin Sokoto, Kebbi, Niger, Kogi da barayin Abuja da kidnapping. Da ina kai aiki na fashi da makami? Sokoto kawai na taba aiki, ban taba zuwa ko ina na yi aiki baran kai da dai. Aikin ka nawa a Sokoto? Aiki 2 na yi tare da Abubakar. To kana yi mana bayani mu ji. Mun je wata rana Abubakar ya kira ni bayan mun fito daga gidan yari, na samu numbar shi, ya kira ni muka haɗu da shi, sai ya ce akwai aikin da zai nuna mai a Kofar Kware. Muka je Kofar Kware, ya nuna mai, ya ce ko da ya zo da daddare bai gane hanya sai in jagorance su aje. Muka je aka yi aikin Kofar Kware, muka samu naira 5,000. Bayan wannan kuma wane irin aiki kuka yi a Kofar Kware? Fashi da makami muka yi a Kofar Kware. Da wasu irin bindigogi kuka je da su? Bindigogi AK guda 2. Wasu kenan? Ga suna. Da su kuka je aikin nan? Bindigogin waye wayannan? Bindigogin Abubakar ne. Abubakar, bindigoginka kenan? Ina ji. Bayan wannan sai ya ce ba a samu kuɗi ba, zai koma duba wani, sai Shamsu ya kawo aiki wanda ake kira Shamsu SP. Ya kawo aiki a gangaren Fakon Idi, muka je da shi na duba aikin, sai na faɗa ma Abubakar cewa na je na duba aikin. Wane irin aiki ka duba? Fashi da makamin da za a yi a gidan. Sai muka je aka yi fashi da makami inda aka samu kuɗi naira miliyan 2 da wani abu, daga ciki aka ba mu naira 170,000. Waye ya rabon kuɗin? Umaru ya yi rabon kuɗi. Waye Umaru? Ba a samu kama shi ba. Da kai da wa kuka je wannan fashin? Da ni da Shamsu da Abubakar, saura da ya zo da su ba zan iya gane su ba, amma na ji ana Umar, na ji ana sarkin fada. A Sokoto na iya tura yara bisa ga binciken da muke yi, na ce ni bari in zauna in ci gaba da wasu bincike, su je ku gwada masu duk gidajen da kuka yi fashi. Haka ne, kuma kowa ya nuna. Haka ne. To na inda kuka kashe
wannan ƙaramin yaron me ya faru? ranka ya daɗe ban taɓa kashe kowa ba, kuma ni ba ni na kai su ba, yaren shiya da yake inda aka yi aikin fashi da makami zuwa can inda aka yi kisan babu nisa, sai yaren shiya suka ja Inda kuka yi aiki kenan. inda muka yi aikin fashi da makami, sai yaren shiya suka kai su wurin. Wasu yaran shiya kenan? Yaren shiyar da muka sama inda muka yi fashi da makami. Me ya sunan shiyan? Fakon iri. Bayan su kana da bindigogi a nan naka? Ba ni da bindiga ko guda, ban taɓa riƙa ba. Me ya tsakaninka da mai saje? Ban taɓa gani ne ba, kuma ban taɓa sanin inda shike ba, ranka ya daɗe. Muhammadu Agale, ranka ya sa kai wani iri ne? ni musulmi ne, Wani yare? buzu ne ni, So me ya kawo ka nan? fashi da makami. Ka a tabbas ka yi ko dai baka aikata ba, ana tuhuma ne. To mun aikata guda mun je mu aikata ba an ka kama mu. To me ya faru? Abin da ya faru, shi Sama'ila, ni na mance ranar ya zo Sokoto ya ɗauko ni da Sama'ila da Dahiru Bello da Buzu da Ahmadu wanda ba a samu kamawa ba. Sun zo sun ɗauko mu, mun ɗauko hanyar nan ta Jega bisa da cewa za mu je wani shago a yi fashi da makami. Mun je ba mu kai shagon ba an ka kama mu. Dairo haka ne? Haka ne ranka ya daɗe. Bindigogi nawa kuka je da su? Guda uku. Ina bindigogin? Ga guda. Ya aka yi ka mallaki bindigogin nan guda uku? To bindigogin nan wani da aka ce ma Buzu mai geme, shi adda bindigogin nan na yana kawo su da Nijar yana sai suwa, to shi ya sai san Dahiru su, na Dahiru na bindigogin nan. Nawa ya sayan ma Dahiru su in ka ce na Dahiru ne? To wallahi ban sani ba. Dahiru ka ji abin da ya ce? Na ji abin da ya ce ranka ya daɗe. Bindigogi naka ne? Ba nawa bane ranka ya daɗe. In za ku je fashi, dawa ke rike bindigogin nan? To ranka daɗe, fashin gada mun ka je ɗaya na more na can gangare, mun je da Sadat, ni na rike guda, akwai sauran mutane sun rike wasu. Dawa. To shi Ayyubu bai rike guda ba, Ahmad ya rike guda, Umar ya rike guda, sai ni da na rike guda. To ban da shi fa, ina ne kuka je ka harbe kare? Nan na wurin. Nan ne ka kashe masu kare? Nawa ka samu a gidan? 350 mun ka samu. 100? 350. Nawa kuka raba? Abinda mun ka samu kowa mun ka samu wasu 30 sun ka samu. Wasu fa? Wasu sun samu na ganin 30 da wani abu kamar ko da 3 ko da 4. Da kai da wa kuka je wannan fashin? To abinda mun ka je mu bakwai mun ka je. Da kai da wa? Da ni da Sadat. Da ni da Sadat, Umaru da Umar da Ahmadu, Dahiru, Sa'idu da Adamu, mu bakwai mun ka je, bakin mu kenan. Kai me sunanka? Muhammadu Ibrahim Bozu. Muhammadu Ibrahim Bozu. Ka ji bayanin da suka yi? Na ji bayanin su. So nawa kana zuwa fashi da su? Wangara ina gida sun ka kira ni, ina wurin aikin baro. Sai Muhammadu ya kira ni ce min za mu je wani wuri da aka samu kuɗi. Muhammadu, banda wanga da kuka je za ku aiwata a Kebbi da muka kama ku da Buzu. Kun taba wani fashi da shi? Ba mu taɓa wallahi. Ku nawa kuka je wannan fashin? Mu 4. Na Kebbi? Na Kebbi mu 4. Da Sama'ila, da Dahiru, da Buzu, da wanda ba a kama mu 5 kenan. Sai kai? Sai ni Haka ne? Haka ne ranka ya daɗe. To kai ya aka yi ba mu kama ka ba wajen ka gudu zuwa Sokoto? Ranka ya daɗe, lokacin da aka biyo Sama'ila da bindiga aka yi arrestin ɗinai, sai ya ja mota, sai motar ta faɗi, sai gambuna suka buɗe, sai kowa ya fita ya tsere. Da ni da wanda ake kira Amadu sai muka sheka da gudu, muka shige, muka yi ta tafiyan mu, ba a samu kama mu ba. Muhammadu, ranka dai. ko Abakar ne? Abakar ne. Fashin ku nawa? To fashin mu 5. Da ina da ina? Mun dai biyu ta su Dahiru. Kai ne oga ko? To ina ji. Mun yi biyu ta su Dahiru, sannan na yi guda 3 tare da su Umaru. Da su Umaru. Yaranka gaba ɗaya su nawa ne? To ni daga Umaru sai Abdullahi suna a yarana. To sauran fa? To su Dahiru su can gaskiya suna shaka to Dahiru ko ina akwai shi. Shi ma ogan kan shi ke? An kai na ina.
Kai fa me naka? Ina fashi da makami muka yi. A ina kuka yi fashi da makamin? A Sokoto muka yi fashi da makami a More. A More. Gidan Alhaji Awaisu. Waye kai yan fashin gidan? Ni ne kai su gida. Shansu ka ji abin da aka faɗi? Na ji abin da aka faɗi. To me ya faru, me ya kawo ka nan? Fashi da makami. Ka aikata ko baka aikata ba? An zo da na aikata. Ka taba zuwa gidan yari? Na taba zuwa. So nawa? So guda na ji. Laifin me ya kai ka? Kes ɗin waya ne kuma da watan mu 3 an ka saki. Tuhumar fashi ne? An samu tuhumar fashi da aka gano me waya sai aka sake. Da ka je da su fashi kuna rike da bindigogi ne? Lallai suna rike da bindigogi. Wasu irin bindigogi? AK na suke rike da shi. AK. Wannan bakar bindigan fa Muhammadu Agale, bindigan nan na karshe. Bindigan ga. Ina taɓa ta mu gani. Na waye ne? G3 ko? G3. To. Ta mai geme ce. Ta mai geme. To ya aka yi ta zo hannunka? Abin da ya sa ta zo hannuna lokacin da Zaina Nijar. Akwai wani direba wani daga kawo mai su ko zaka tana cikin motar direban nan. Sai ya ce in zo don Allah ina da wurin adana mai ita in ajiye mai ita har ya dawo. Direban waye ne shi? Direban shi ne. Shi ni gani tare da shi wani ma ma'aikacin